Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Maimuna Abdulrahman, ni ce wacce zan rinka kawo muku shirin gargajiya. Shirin ne wanda ya kunshi rayuwar Bahaushe kamar al'adarsa, suturarsa, auratayyarsa da kuma mu'amalarsa ta yau da kullum. Tare da ni Maimuna Abdulrahman 'yar Hausa. Ku biyo mu a cikin shirin namu domin kallon yadda za ta kasance. Hai, 'yar Hausa. Lafiya? Ba lafiya ba. Me ya faru? A makarantar mu ce aka ce wai sai na rubuto asalin Hausa. Sabida an ce sai ki rubuto asalin Hausa shikenan sai ki biyo hanya kina kuka da girman ki. To ai ni a tunani na gani 'yar Hausa ce, ana min lakabi da 'yar Hausa, wani kuma Hausa zan tsaya in karanta da har za su ce min rubuto asalin Hausa. Ke duk darasin da ake shekarar ki kusan 10 kina makaranta ki ce baki san asalin Bahaushe ba kuma kina 'yar Hausa. To an yi na ɗauki Hausa cin ki banza barin ki banza ne. Shi sa ko aji idan ana yi ma ba na zama nake yi, fita nake yi abu. To yau kuma ga wofi ta zo, ga ranar wofi ta zo, tunda kin ce cin Hausa banza barin ta Hausa banza shi sa ba kya karanta. To ga ranar wofi ta zo. Dama Hausa tana da wani lakabi na daban ne wanda ban sani ba. Mu matsa mu je in gaya miki wane ne Bahaushe. Abinda kalmar da malamin ku yake nufin wane ne Bahaushe. Abinda zaki gaya masa ko zaki rubuta. Bahaushe wasu mutane ne wanda suke zaune a yankin Afirka ta Yamma. Kuma Bahaushe, Hausawan nan wanda suke zaune a yankin Afirka ta Yamma, kaso 95 daga cikin 100 dukkansu baƙaƙe ne. Sannan Bahaushe mutum ne mai tsananin riƙo da al'adarsa ta gargajiya, musamman a wajen abincinsa, tufafinsa, suturarsa da kuma karrama ɗan adam. Wannan kaɗan daga cikin abin da zai nuna miki wane ne Bahaushe. Don haka ki riƙe. Gaskiya na yi saki da dama ta. Daman da nake tunanin ni 'yar Hausa ne, ashe akwai wa'innan abubuwan da ban sani ba. Ki koma ki ci gaba da binciken wane ne Bahaushe. Da ba irin mu da Hausa ta ƙare. Gaskiya na koma makaranta.